da dumudumunta Donald J. Trump ya fitar da zazzafan martani zuwa ga kasar Iran. Hakan da ya faru ne sanadiyar wannan afuwar da kasar Iran ta nema dangane da makwabtanta to amma ga martanin da shi Donald Trump ya fitar bayan wancan rahoto da kasar Iran ta fitar. Donald ya ce fa Iran da take shan mugun duka da wutar azaba fa a yau ta nemi afuwar waɗannan kasashe da suke zagaye da ita da ke gabas ta tsakiya, sannan da yin alƙawari ga waɗannan kasashe ba za su ƙara harbe su ba. Donald J. Trump ya ci gaba da cewa fa duk wannan abin yana faruwa ne biyo bayan kasar Amurka da kuma Isra'il suna kokarin mamaye gabas ta tsakiya ne da mulkin su. Ya ce kai wannan shine karo na farko fa bayan dubbannin shekaru da aka samu aka ce kasar Iran fa ta miƙa wuya, domin ya kira hakan da miƙa wuya ne. Sannan ya ƙara da cewa a gabas ta tsakiya a halin yanzu fa kasar Iran ta yi asara, ma'ana ta miƙa wuya ga maƙotakanta. Waɗannan ƙasashen da suke makwabtaka da ƙasar Iran wai sun ce wa Donald Trump thank you mun gode, shi kuma ya ce musu babu komai ku sha kurumunku. Sannan ya ƙara da cewa fa a halin yanzu fa ƙasar Iran ba za ta ci gaba da cin zarafin waɗannan ƙasashen da suke gabas ta tsakiya ba, domin a halin yanzu su ne ƙasa mafi rashin nasara a gabas ta tsakiya a gab gabaki ɗaya. Sannan kuma ya ce ba za mu kuma zuba musu ido ba, za mu ci gaba da musu abin da ya kamata musu ba dan komai ba har sai sun miƙa wuya, ba ma iya miƙa wuya ba har sai sun ruguje, a cewar Donald Trump. Sannan ya ƙara da cewa a yau fa Iran sai ta sha mugun bugu a hannunmu for serious consideration, ba dan komai ba kawai dan mu ruguza su, a cewar Trump, inda hakan zai ja musu mace-mace da dai sauransu haka biyo bayan ɗabi'unsu marasa kyau, a cewar Trump. Fa a takaice dai Donald Trump ya nuna cewa fa dalilinsu ne ya sa fa ƙasar Iran ta miƙa wuya ga maƙotansu, da inda kuma ita ƙasar Iran ta riga ta bayyana bayananta na cewar fa already ga dalilin da yasa ta nemi afuwar maƙotanta. To a ƙarshe dai me za ku ce tattare da kalaman Donald Trump, sannan me za ku ce tattare da kalaman ƙasar Iran biyo bayan afuwar da ta nema ga maƙotanta akan abubuwan da suke ci gaba da faruwa? Ku ziyarci shafi na Instagram, ina sa muku abubuwa daban-daban a cikin story, ko kuma shafi na YouTube.